Baka wata tambaya a kai. Da Allah gumuro kai. Allah gumuro. Ya ne dan dirma dan fartuwa fefe. Aka na ji ka ban na so in ji zahiri ne daga dan garin. Na ga an ce wai dan fartuwan fefe dan cikin nan masu ba masu abin kwacewa. An ce yanzu da ba ɗaya sun yadda makamansu kuma zulum ya ce ya yafe musu saboda albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Haka ne. Alhamdulillah. Kuma bugu da kari. Zulum ya ce kuma bugu da kari shi zulum ya ɗauko kwamishina na al'adama wa kwallon Mustapha Gubiyo a yanzu haka. Mustapha Gubiyo ta ilaha illa dan amana kenan. Na taba gadi a gidansa. A gidan Mustapha A gidansa. Wa sai da na shekara 3 ina gadi a gidansa. Lokacin ma da ni ya bani jarin nan ita idan na dada da dare kuma kawai dinga buɗe masa jan. Shi ba wai wasu wai in sai kuma a'a kawai buɗe jan. Ai ni mutum ne na Allah. Zuciyarsa ciki da falo. Duk baki daya shi mutum ne da Allah idan ka bashi zai bayar. Alhamdulillah. Sannan kuma abin da duka ya sake ɗauko barkatake da wani ya bashi alƙawari Barista na kaka. kwarai da gaske. Wato ka san wannan in dai shari'a ce. To alhamdulillah za a yi adalci. To ya sake ɗauko mai da ya bashi kwamishina na local government. Na lokacin da gabaki da an ajiye ƙwarya gurbin da ita ce da ita. Kuma baka sani ba, ai kun yi da gwamna. Idan ana neman gwamna, educated, experience, intelligent. Idan ka samu zulum, ka san ma'anar zulum? What is the meaning zulum? Ba ka sani ba? Zulum ana zulum babu zulumi a Borno. Zulum babu zalunci a Borno. Shi ne ma'anar zulum. Zulum tana nufin zaman lafiya da kwanciyar hankali a Borno. Ai shi ne minitin zulum din. Kaga da ana zulum ka tunane gaba kana da lulluƙar ɗan wake ko kana da lulluƙar taliya. Ko ka ce a zulum zaman lafiya, zulum kwanciyar hankali, zulum samun nutsuwa da zaman lafiya. Shi ne zulum din. Sha. Sannan kuma albishirinka Goro. gaskiya kan ba ku shawara kuma saboda yan kaje Borno cewa na ba a To ni abin da nake gaya maka guda ɗaya da Allah zai sa ana yin musanyi ko kuma ana yin dan abin dai a ce wannan idan sati ɗaya wannan idan ya kwana biyu wallahi tallahi da mun ba ku namu kun karɓi na kun ba mu namu wallahi tallahi Hannu ya? saboda bari ka jin gaya